gidan mai zogale. Lallai kin dace Fatima Fati mai sa'a. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu masu kallon mu. Kamar yadda kuke gani a farkon bidiyo namu, wani fitaccen jarumin mawaki ne fito ya taka rawarsa a wannan fitaccen waka da Dauda ka huta rarara yayi ta Fatima mai zogale, wacce ke trending a Afirka ko kuma in ce a duniya baki daya. Shi ma wannan mawaki ya fito taka rawarsa da zummar cewar shi ma ba za a bar shi a baya ba. To ita dai wannan sabuwar wakar fitacciyar jaruma tauraruwa ko kuma in ce celebrity Nigeria wacce ke trending a YouTube ko kuma dai Instagram ko Facebook ko TikTok baki daya. Duk inda ka shiga da kuma inda ka je zaka ji ana jin Fatima mai zogale. Shi isa shi ma wannan fitaccen mawaki matashi da musan daga inda yake ba kuma musan sunansa ba, ita karkare ya sako tashi. Amma dai shin wannan challenge ne tsakanin mawaka uku da wannan mawaki da rarara da kuma dai Naziru sarkin waka. Ku tantance mana masu kallon mu, shin wa ya fi iya waka tsakanin waɗannan jarumai guda uku? Mu haɗa kuma session bara mu samu ku waka Dauda ka huta rarara. Kafin nan kuma nan gaba ku bi mu har ƙarshen bidiyon nan, za mu samu ku ta sarkin waka Naziru shi ma. Ke dawowa masu kallon mu, a yanzu da kun yi tasbitaccen mawaƙin Dauda ka huta rarara, bara mu samu ku ta sarkin waka. Shin sai ku ya mana me ra'ayinku cikin waɗannan jarumai guda uku? Malam shi zogale tsari wanda ya cika kyau inda sarkin waka. Shi zogale nan ce ne wanda za ku ji ce inda kullum. Wannan challenging ya ƙare, a yanzu sai mu ji ra'ayinku a comment section. Shin me ra'ayinku akan waɗannan jarumai guda uku? Idan wannan shine zan ku farko wannan chata mai albarka, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa da kuma alamar liking domin da zarar mun ɗau sami videos namu ku samu akan lokaci. Muna godiya da ziyara.